Salamu alaikum mutane. Da farko dai wannan ita ce movie wanda kowa ya sani wanda take fassara fina-finan Hausa na Algaita Sound Studio. To movie, me za ki gaya ma masoyanki? Assalamu alaikum. Ko sai na musu murya? Yawa ya kamata. A tukunna dai. A ki taimaka da ki musu murya dan Allah. To, assalamu alaikum. A wasu dai haka. Masoya muna jin daɗin yadda kuke bibiyan mu, kuke goyon bayan mu ta fannin abubuwa da dama, especially ta bangaren Algaita Dub Studio fassarar da muke yi. Muna godiya da kuma addu'o'in da kuke mana godiya sosai. Gaskiya ne. To movie sannan kuma kin san muna da YouTube channel daban-daban, na san ke ma kina da shi. Yawwa, to zan iya ce musu akan YouTube saboda rayuwa. To ai ka san YouTube yanzu ko baka komai za ka iya samun na wannan da shi, ka gane? Ko ba haka ba? Kai kanka na san yanzu ka tara kuma kana so ka fara cin na wannan, ko ba haka ba? Na kusa kuwa. So mutane ku ci gaba da bibiyan mu a shafin sa na YouTube, ni ma za ku iya garzayawa shafi na YouTube amma ba nawa ba tukunna akan nasa ne. Ko ba haka ba? At Insta Fresh ku je ku danna subscribe kuma danna like, duk wasu abubuwa da yasa insha Allah duk za ku dinga gani abin da zan iya cewa masoya kenan. Gaskiya ne. To masu kallon mu mun gode.